son mace ba ta son ka ka hakura. Kai ma idan kina son sa baya son ki ki hakura. Eh da ke nake ki hakura. Allah ya kyauta. Dama haka ne. Kamar yadda an tara bin Shaddad yake fada. Ulliktuha rajulan wa allaqat rajulan ghairi wa allaqa ukra ghairaha ar-rajul wa allaqathu fatatun ma tulaimuhu fajtama al-hubbu hubban kulluhu tabilun. Abinda yake magana kine wancan yana so ga wanda yake so, ita kuma ba ta son sa ga wanda take so, shi kuma baya son ta, baya son ta ga wanda yake so, wanda yake so kuma ba ta son sa tana so na, ni kuma ba na son ta ina son wata, ita kuma ba ta so na wani ne yake son ta tana son wani, shi kuma baya son ta.